Da farko dai ya sunanka? Sunana Ammar. Ammarwa. Habib Suleiman. Me ka haɗa ne wannan da muke gani a ajiye? Sunan shi hydrogen gas. Sunan shi hydrogen gas. Me da me yake bayarwa? Yana bayar da wuta. To, daga ina? Carbon 2 oxide. Okay. Yana bada? Carbon 2 oxide. To, ta ina ake fara amfani da shi? Daga nan za a fara buga mai iska da wannan famfa. To, kamar yaya? Kwatanta mana mu gani. Daga nan kuma sai me? Daga nan kuma sai a zo nan wajen. Menene yake me da wannan abubuwan guda biyu da nake gani menene su? Wannan